Yanzu kotu ta gurfanar da Jamila, domin kuwa kotu ta yanke wa Jamila hukunci cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda kotu ta yanke wa Jamila hukuncin gidan gyaran hali har na tsawon shekara 2, sannan kuma za a dawo zaman kotu. Mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi, amma don Allah muna roƙonka idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode, mun gode. Yanzu haka Jamila ta yi da na sanin laifuffukan da ta aikata, shi kansa mijinta bai yi tunanin Jamila tana da baƙar zuciya ba, wadda har ta yi ƙoƙarin kisan kai ga mai gidansa. Faruk ya fito ya yi magana a kan irin abin da Jamila ta yi ƙoƙarin aikata wa Alhaji Mai Nasara, domin kuwa yanzu haka Maryam tana da na sani, ta fito tana kuka domin Alhaji Mai Nasara ya yafe mata, ya sassauta mata, a roƙi alfarma a gurin kotu da ta sassauta mata irin hukuncin da ta yanke mata, wanda har hakan ne ya sa Jamila ta fashe da kuka. Take ma haka Maryam ta fashe da kuka har tana ikirarin Jamila ba ta yi mata adalci ba, domin ta yi ƙoƙarin ta salwantar mata da rayuwarta. Mai sauraro kar ka manta, muna ƙara tunatar da kai idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode.